A gajeren labari na yau kuma za ku sambaɗi labari ne akan wasu samari da suka je taro har dare musu suka kwana a can. Gari yana wayewa aka kawo musu shayi domin karin kumallo. Dama sun kasance su hudu ne, amma sai ya zama na kofuna uku kawai aka samu. Kenan shi na hudun baya da kofin da zai sha shayi a ciki. Gashi yunwa sabarbaɗarsa take ba a gaggautawa. Saboda haka sai ya sa kaɗa dama, ya sa kaɗa hagu, yana neman mafita. Gaskiya da nake su burbudu wannan ba zai yi in jira sai wani ya gama sha ya bani kofinsa ba. Ya waje ba da nema wa kaina mafita ba. To haka ne yana juyawa daga bayansa. Sai ya ga wani kwano nan take an taya shi kurkulin murna. Haba, ka ji magana. Gashi kuwa na samu babban masaki. Yau fa akwai kodumo. Ba gaggautawa ya suri wannan kwano. Yayi gaggawar mika shi domin an taya masa shayi. Nan take kuwa aka sabar hudo masa shayi. Habawa ai sai ya nemi waje ya baje. Shan shayin ne yake ba gaggautawa. Kaya ma wannan shayi akwai cita. Shayi. Ku ji fa har da yi wa shayi waka. Yana ganiyar cakwalkwalin kodumansa ne. Kawai sai ya dago kai. Me zai gani? Sai ya ga wani kuturu ya kura masa na muzurai. Ya kalli kuturin cikin kyama da tsantsani. Wannan zai sani ma gaba ɗaya na daina jin daɗin shayin nawa. Shi ko kuturu sai kallonsa yake yi. Bai dai ce masa komi ba. Kawai dai sai numfashi yake kana ji yana. Nan take saurayi ya hasala. Kada malam wai mai irin wannan ne ka zo kana ta mu wasu numfarfashi masu hasalawa. Dan malam ya kara gaba. Kun san kuna da irin wannan cutar sai ku zo kuna rabar mutane? Ce cikin bacin rai sai kuturu ya amsa masa. Aikin banza, ni ba shayin ka zan sha ba. Jira nake kawai ka gama. Ka bani kwano na. A firgice sai saurayi ya ce. Waya. Ni kawai babu kai. Amma wannan yaro ya bani dariya. Ma ko to aikin gama ai ya riga ya gama. Ai ya dan saurayi. Gajeren labarin mu na wannan babi kenan.